me ya faru? Ta ce in ka fita a haka ganin ka ai sai su suma. Ya ce to ya za a yi? Ta ce bari in gyara ka. Nana Khadija sai ta kama gashin dama na manzon Allah saboda shi gashin annabi in gaya maka yake laisa bi ta'atin wala bi qadin, ba wai mai tsauri bane wanda sai an shafa mai. A'a, Allah ya yi oilin din shi, Allah ya gama, ba sai ya shafa mai ba, amma dan ya koya mana gayu annabi sai ya shafa mai. Zayyat, saboda wata ran jikin rawanin annabi ana ganin tsantsafar man gashin manzon Allah. La ilaha illallah, wallahi kyau ya kare a annabi Muhammadu. Idan yayi dauri, in ya daura rawanin baya rufe gashin, sai ka gashin ya zubo, gashin gashi bakin irin ne sheki. In annabi ya zubo gashin nan kamar yayi haka, to duka gashin yake towa, ɗaya baya tsayawa a can, saboda gashin annabi duka tsayin su daya. La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda kaga gashin wata na gaba kaga na baya, duka gashin annabi tsayin su kansu tsaya, sai cikon gaba kawai shi ya bambanta. Wannan dan goshin na gaba wanda zaka ga ya dan tankwaro, in iska tana kadawa kaga yana hakan nan, in mai gida labbaika ya rasulullah wal jamalu rabbul jamal. Kun san me yasa nake gaya muku haka? Lokacin da ake baka labarin abu, ana baka labarin wani abu ya faru, sai ka dinga imagine a kwakwalwarka kamar ga abin. Haka nake so ku hango dan Abdullahi gashi nan a zaune. Allahu akbar. In gaya ma shi a zaune ko bayan ya miƙe, ko dai lokacin da ya kashin gida yana hira da na Fatima, ko lokacin da yake ganawa da mala'ika Jibrilu. Ya shari dan muna so ba wanda ba. To ai akwai wata rana annabi ya shigo gurin na Fatima alaihi salatu wassalam, ummul khairi, Fatima ummul khairi, Fatima ummu shurafai. Manzon Allah ya shigo ga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana zaune gana na Fatima, sai annabi ya shigo. Daman wanda ya je Madina ya san gidan manzon Allah da gidan Sayyidina Ali ba nisa, katanga ɗaya ce. Shi yasa ma annabi da asuba in ya tashi sai ya je ya ce as-salatu khairun minan nawm ya ahla bait rasulillah. Shi yake tashi su daga bacci. To wataran sai annabi ya shigo gidan.